malama, wato idan namiji ya taso, wannan yare ne na maza, da yawan mata sukan fada cikin wannan musifan don ba su san language na maza wajen alakansu da mata ba. Idan namiji ya taso lokacin da ya balaga, yakan shiga zazzafan yanayi na sha'awa. Inda za a samu mata a kange a rufe a katange, yana da wahala ya haura shekara 25 bai yi aure ba, saboda duk abin da zai kashe mishi kishuruwansa babu shi yasa da yawa in auren fari ne za ki ga ba auren fashion ake yi ba, inda ya ga wanda yake so kawai suka daidaita zai aure ta. Idan wannan yanayi ya damu ɗa namiji, to akwai hanyoyin da yake samun sauƙi, shine in zai dinga ganin mata tsirara. Ba zai taɓa yiwuwa ba yadda 'ya'yanku suke yawo wai ku ce kuma a aure su. Za ta shekara 30 a gida, domin hanyar da za a bi a aure ta sassauta ma wadda zai aure ta. Da gaske ne wadda ke ga da yawa yana neman ta, yana son ta, to amma sai ya shekara 7 nan gaba tukunna bai shirya auren ba, saboda raɗaɗin da zai sa a gaggauce ya aure ta tana sassauta mishi wannan abun ta hanyoyi daban-daban. In dai namiji zai fita waje ya ga mace tsirara, balle irin rayuwar yau, mace da asalinta da tushenta da matsayinta da matsayin gidansu za ta ɗauki hoton tsarincin ta tura wa namiji ya gani. Lokacin da ayar mubaya'a ta sauka ta mata, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina. Allah ya kawo dokoki da ka'idodin da za a karbi mubaya'ar mata, kar su yi shirka da Allah, kar su yi sata, da labari ya zo wala yaznina, kar su yi zina. Hindu sai ta ce a wata zinil hurra, Hindu ta ce to ita bata ga wata baiwa a cikin su ba, ya tana zina ne? Ta ce a wata zinil hurra, ya da aka yi aure tsakanin uwarta da ubanta, aure aka ɗaura, ta je ta yi zina. Hindu ta tambaya ta ce dama ya tana zina ne? To ya ce ubanta mai daraja ne, iya gidansu gida ne masu daraja, za ta watsa kanta, ta tozarta kanta, ta walakanta kanta. So lokacin da shi kuma yana neman ta, da gaske watakila yana so ya aure ta, amma idan da zai nemi wata hanya da zai biya wannan bukatar san'aran babu, dole zai sanya za a yi aure ta. Amma ko lecture sai tashi zai ce mata turo min hotunan ki ta tura. Wani a haka yana kallon hoton har bukatarsa ta biya, in ya ga dama daga nan ma sai ya sati bai saki kiranta a waya. Wata za ta bari ya taba jikinta, wata za ma ta yi zina. Misali, bari in baku misali ga rayuwar mace da fasikan maza. Wato kamar mahauci ne da yake sai da nama, ko duk wani mai sana'an da yake sai da abin sana'arsa, sai ya zo ya gasa tsiransa. Wannan tsiran 200, wannan 500, wannan 1000. Wannan kwastoma da ya zo ya ga tsire ya gasu, sai ce mishi ai ba don hidimar karatu ba, ba don abin da ke gabana, ɗan kuɗin da yake jikina ina so in sai hana aure ne da shi, ba don haka ba da na sai tsiran nan. Sai ce mishi ɗauki na 200 ka ci, sai ba shi na 200. Duk lokacin da ya zo ya koka ya ce mai shi ɗalibi ne, zai ɗauki na 200 nan ya bashi. Akwai ran da zai cire kuɗin sai naman nan? Wallahi ba zai sayar malama, ba zai saya ba. Zai haƙura da wannan na 200 da yake samu. To idan kuma ya zo ya ce ba yi da kuɗi, ɗan kuɗin da yake hannunsa zai hau taxi ne zuwa makaranta, sai mai naman ya ce mai ɗau na 500, shi ne wacce za ta bari a taɓa jikinta. Akwai ran da kullum ya zo za a ba shi na 500 kuma ya zo ya cire kuɗi ya saya? Ba zai yi ba. To wacce ta ba da kanta, ita kan dama iya abin da in ya mallake ta yake bukata kenan.
saboda ku ɗauka cewa a irin wannan rayuwar kuma irin wannan rayuwar ake so su auru a haka. Shi yasa malam yanzu zaka samu idan aka samu matsala na aure, zaka samu idan aka samu tangarda a nema, sai ka samu mata 7 sun ce an yaudare su kafin ka samu namiji ɗaya ya ce wata ta yaudare shi. Haka ne, da matan su ake kokawa da su, yanzu su ne matan suke kokawa. Ba wani abu bane, dama Allah ya ce kar ku bar jikinku da tsiraici, Allah ya ce za a cutar da ku. To kaga wadda bata fahimta ba, in tana ganin saka wannan suturan ƙauyanci ne ko wani abu makamancin wannan, ai ita za ta ji a jikinta.